Ibrahim za ku ga abin mamaki nan gaba to ya gashi muna gani maulidan gashi a cikin faidan ya kwarara da maulidan Najeriya gaba ɗaya an lissafa maulidin Najeriya gaba ɗaya ba za su kai kwaya 50 ba, kwaya 50 ba za su kai ba. Can baya ma shekarun da suka wuce can maulidan Najeriya gaba ɗaya ba su kai 30 ba. To sai gashi ɗaya da ɗaya ɗaya da ɗaya ɗaya da ɗaya yanzu maulidai a iya gwaran local government ba za a san guda nawa ba ne, a iya boji local government ba a san guda nawa ba ne, balle a ce jigawa gaba ɗaya. Wanda mai yake nuna mana Allah muna godiya ya nuna mana goyon baya masu son su haƙe iccen maulidi su ture iccen su sassaƙe su ƙone su sheƙe tokan bai yiwu ba. An taɓa ɗaya ya zama biyu, an taɓa biyu sun zama hudu, an taɓa hudu sun zama 8, an taɓa 8 sun zama 16, aka suke ta ninkuwa suke ta ninkuwa har dai an ja an tsaya yanzu kan abin ya fi ƙarfin magana. Makiya maulidi akwai shekaran da suka ce bana su yi haƙuri ba za su zagi maulidi ba, wai 'yan maulidi sun mai da su mahaukata don suna yawa a kan maulidi, don suna wa'azi fa a kan maulidin ne ma ake mai da su mahaukata ake ta ƙara yi. Sai suka yi mitin bana to su yi shiru kar su ce komai, to ai ba haƙurin tare, ciwo ne yake cizon su, ba za su iya ba sai sun zagan, ai ba su isa ba ne, ciwo ne. Suka zauna sun yi haƙuri dai an kai rabin watan na maulidin, amma ina sai da suka yi amai, dole sai suka faɗi maganganun suka ta zagin maulidin sannan suka huce. Ai ba su yi haƙuri ba, ciwo ne, mummunan ciwo da ke tare da su. Alhamdulillah annabinmu ya fi kowa, annabinmu ya fi komai. A baya an yi magana a kan darajojin shi har aka ce shugaba alayhi salatu wassalamu ya fi halittan Allah gaba ɗaya. Munafukai suka taso da surutai suka ce ai shi mutum ne kaman kowa da iya zubillahi. To in an ce annabi mutum ne kaman kowa, kowa mutum ne amma shi kaman kowa ne. To kar ka manta a cikin kowa akwai ɓarawo, a cikin kowa ɗin akwai mashayin giya, a cikin kowan akwai mazinaci, a cikin kowa akwai azzalimi, a cikin kowa akwai mai girman kai, a cikin kowa akwai makaryaci, akwai annamimi, akwai mai riya, akwai mai ujub. An ce kaman kowa ne. Shin waɗannan sun halitta ga annabi? Na biyu, a cikin kowa akwai makaho, a cikin kowa akwai kurma, a cikin kowa akwai bebe, sannan akwai gurgu, sannan akwai mahaukaci, duk a cikin kowa. An ce kaman kowa. To ba wai mutane ba, irinmu idan mutum ya ce ma'aiki kaman sauran annabawa yake ya kafirta, ya yi ridda saboda ya karyata ayoyi biyu a cikin alkur'ani. Alkur'ani na gaya mana wala faddalna ba'dhan nabiyina ala ba'dhin, mun fifita sashin annabawa shine ma'aiki, shine ba'dhan nabiyina ala ba'dhin akan sauran. A wani wajen kuma yake cewa tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajati.
Allah yake faɗa wani wajen tilkar rusulu manzannin nan faddalna ba'dahum ala ba'dhin mun fifita sashin su akan sashi minhum man kallama Allah a cikin su ma fa akwai abokin zancen Allah annabi Musa wa rafa'a ba'dahum darajati ya daga sashin su akan darajoji shine manzon Allah shine ba'dahum shine ba'adu nan ma akan darajati sai kawo shi kan jami'i darajati bai ce darajatan da darajar guda ɗaya ce to sai a ce Allah ya fifita maki da daraja ɗaya akan annabawa kama fifita shi da darajoji da yawa darajar suna nan ramfatsau da yawa darajojin da Allah ya fifita maki akan annabawa a gari ya fi su da addini ya fi su a littafi ya fi su a al'umma ya fi su a sahabbai ya fi su a jikoki ya fi su a matan gida ya fi su a iyaye ya fi su a masoya ya fi su a suna ya fi su a siffa ya fi su a aiki ya fi su a ibada ya fi su balle a zo kan uwa uba ɗabi'a balle a kan wato mu'ujizatu balle a zo kan daraja duk waɗannan annabi bai da haɗi lamma da Allahu da'ina li da'atihi bi akramin rusuli kunna akramal umam Allah ya kira da'ina makirayin mu da'ati zuwa gaban Allah bi akramin rusuli shi yafi duk manzanni girma kunna akramal umami sai muka fi duk al'umma girma faƙan nabi'ina ya fi annafi halƙin a halittar jiki wa fi khuliqin a ɗabi'a wa lam yudanu su kusa da manzan Allah ba fi ilimin a ilimi wala karami ko a mutunci sai ce fa kulluhum dukkanin annabawa min rasulillahi daga manzala multamisun garfan kowanne yana son kamfata multamisin garfan min albahari ya samu ya ɗebo daga kogin maiki aurashfan ko yana mai ya nemi yayyafi min diyami daga cikin ruwan musamman manzan Allah duk annabawa daga annabi suke sha wa waqifuna ladayhi inda haddihimu min nuqdatil ilmi aw min shaklatil hikami wa waqifuna ladayhi sun tsaya quru sun tsaya wa annabi inda haddihimu inda ya kace sai ku tsaya anan min nuqdatil ilmi daga dugon ilimi dugo na ilimi aka diga ɗamba aka diga ya aka diga ta'un aka diga shinun nuqdatil ilmi aw min shaklatil ko wasali na hikima a wasali da ɗigo duk sun tsaya a nan shi ko wasali da ɗigo ba shine fa kashin baki ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi annabawa a nan to annabawa nan gaba ɗaya su 100 ne da 20,000 da 4,000 sahabban annabi 100 ne da 20,000 da 4,000 a cikin annabawan aka cire mursalai guda 313 a cikin sahabban aka cire guda 313 su suka je badar annabawa 100,024 sahabban manzan Allah 100,024 mursalai manzannin da suka fi kowa daraja ciki mutum 313 ne a cikin annabawan wanda aka ba su littafi su ne ake ce musu mursalai su suke da littafi annabi zalla bai da littafi nashi na wani yake bi amma mursali na da littafi to masu littafi 313 ne a cikin sahabban manzo Allah sai ka ce da yan badar
313 su suka fi kowa daraja. Idan ana zana ga manzon Allah sai ga mai Badar ya zo ba wajen zama sai a tashi wanda bai je Badar ba ce tashi. A cikin zaben su fi kowa daraja sai manzon Allah yake ce da suka je Badar suka dawo sai Allah ce musu i'malu ma shi iti inni kad gafartu lakum. Mutan Badar ku yi abin da kuke so. Wanda ya ga dama ya ci gaba da sallah, wanda ya ga dama ya bari. Ba ku da matsala. Duk abin da kuka min daidai ne. Masu suka ci gaba da ibada. Duka kaddara da za su bari ba su da matsala. Amma ba za su iya ba. Ba za su iya ba. Saboda son su Allah. Son su annabin ba za su iya ba. Amma Allah ba su tabbas ba su da matsala. To 113 ne. A cikin manzannin banda annabin mu sai aka cire wasu mutum 4 ana ce musu ulul azam. Akwai annabi Ibrahim, annabi Musa, annabi Isa, annabi Nuhu, su suka fi kowa daraja. A sahabban sai aka cire wasu mutum 4, Abubakar, Umaru, Usmanu, Ali. Waɗancan almajiran shi ne, duk annabawa almajiran manzan Allah ne, ga wasu kuma sababbin almajiran a gaban shi, kuma duk yawansu ɗaya. Wannan ɗan adam ya kamata yi tunani. To bari mu gani, idan muka lura annabi Ibrahim wannan guda 4 yanzu za mu gwada su da manzan Allah. Mu gani wanne ne ƙur'ani ya ce mana ya fi daraja. Ƙur'ani shi ke gaya mana wanda ya fi daraja a cikinsu. Annabi Ibrahim na da girman daraja, annabi Musa na da girman daraja, annabi Isa na da girman daraja, annabi Nuh na da girman daraja. Dukkansu suna da makamai guda 4 da Allah ya ba su. Annabi Ibrahim ana kin shi Khalilur Rahman, abokin Allah, abokin ma na can ciki. Khalilu wato kama abin da ya shiga tsakiya sai ce halalahu ya shiga can ciki, sai ce khalilu mai shiga can cikin zuciya a soyayya. Haka ce hulla badaɗantaka. Shi yasa mai alƙawari da ke fara قال تخللت مسلك الروح مني وبذا سمي الخليل خليلا فإذا ما نطقت كنت حديثي وإذا ما سكت كنت القليلا. yace kan ta halalta maslakin ruhi, ka shiga tsakiyar mashigar raina minninawa. Wabiza da wannan ne fa summiyal khalilu ake cewa khalila. Fa idza ma nadaqtu in nayi zance kunta hadisi ya rasulullahi, kai nake iya faɗa. Wallahi banda kai bani iya faɗan wani. Wai za ma sakattu in kaga na shiru ban ce in kaga na shiru kuntal galila, kai ne ta farfasar zuciyata. In son ka yadda ki zuciyan sai in kasa magana a yadda yake faɗa. To wannan Khalil, shi annabi Ibrahim na da makami guda 4. Makamin shi na farko Khalilur Rahmani, na biyu ulul azmi minar rusuli, na uku mursali ne, na 4 annabi. 4 annabi Musa na farko shi annabi, na biyu shi mursali ne, manzo ne, na da littafi, na da addini, na da al'umma. Na uku ulul azmi ne, na 4 kalimullahi ne, abokin zancen Allah ne. Allah na gace alqur'ani wato wa kallama Allahu Musa taklima. Annabi Isa na da makamai guda 4 a wajen Allah. Ya shi annabi ne, shi mursali ne, yana da addini, na da al'umma, na da littafi. Na uku shi ulul azami ne, na 4 kuma shi wato ruhullahi, ruhi ne na Allah. Mukamin shi 4 ne.
ba wanda aka kira shi da muqamun ruhi sai shi. Na annabi Nuhu shine na hudu a ciki. Annabi Nuhu shi ma mukaman shi hudu ne. Na farko shi annabi ne, na biyu shi mursali ne, na da addini, na da littafi, na da al'umma. Sannan na uku ulul azami ne, sannan na hudu shi abdun shakurun ne. Wannan shine mukamai. Duk annaba ba mai mukamai hudu, daga mai uku sai mai biyu sai mai daya, uku biyu daya, uku biyu daya. Waɗannan hudun su suke da hurhudu, su ne ulul azami. To ulul azamin nan waɗannan guda hudu Allah ya gaya mana hadda annabinmu a ciki. Allah yake ce wa annabinmu wa minka wa min nuhin wa ibrahima wa musa wa isa ibn maryama, su biyar su ne ulul azami. To mu gani wane ne ya fi girman daraja. To shi manzanmu bari mu faɗi nashi, shi annabi ne, shi manzo ne, amma ba irin manzancinsu ba ne. Duk ba annabin da aka aiko shi zama manzo a garuruwa da suka yi guda 10, kuma al'umman shi ɗaya ce, 2, 3 shi kenan. Ƙabila da za a aiko cikinsu 1, 2. Ka kaddara a ce ga annabi ya zo iyakan shi iya wa'azin da Allah ce ya yi wa Fulani da Hausawa kawai. In mutum ya muri ne ba ruwan shi da shi, in mutum bawarje ne ba ruwan shi da shi, in mutum bayarbe ne ba ruwan shi da shi. Kowace irin kabila ne, a'a iya waɗanda aka aiko shi. Idan kai ba kabila da aka aiko ka ba ne, to saboda haka ba ruwan shi da kai. To dukkan su ba wanda aka aiko shi haka. Duk annabawan sai Allah ya ce manzo Allah wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira. Ma aiko ka ba sai duk duniya. Annabi Musa dukkan baman shin nan annabi Misra ne. Da ka fita wajen garin Misra kai ba al'umman shi bane. Ba zai maka wa'azi ba ruwan shi da kai. Shi yasa da aka matsa mara ya gudu Madiyana wajen wani annabin a can. Kamar jiha ne, jihar Jigawa, jihar Kano, jihar Bauchi, jihar Gombe, jihar Yobe, kowane annabin da inda yake ja. To kaga bambanci. To annabi Musa nan dukkan baman shi an aiko shi al'umma biyu ce, Kibdawa da Banu Isra'ila, shi kenan fa al'umma shi. Ina ba ruwan shi da Larabawa. Duk annabawan da aka aiko su babu annabin da aka ce je wa Larabawa wa'azi. Yasa da shi tunzula qauman ma unzira aba'uhum, kai wa mutane gargadi wanda iyayensu ba taɓa musu gargadi ba, dan ba taɓa aiko musu manzo ba. To kaga annabinmu mursali Allah ya aiko shi amma ba irin nasu ba, duk duniya. Sannan shi ulul azami ne. Ulul azami wanda ake ce mashi ulul azami wanda ya sha dan karamboni, ya sha wahala wajen isar da manzanci. To Annabi Ibrahim da waje yayi waje, ran da ya buga ga rana ɗaya ne ya ɗauki gatari ya sassara gumaka. Aka zo tambaya, man fa'ala haza bi alihatina, qalu samina fatan yazkurhum yuqalu lahu Ibrahim. Ai mun ji wani mutum yana ta zagin gumaka, na ce shi Ibrahim. Aka zo Annabi Ibrahim, an tafa'alta haza bi alihatina, Ibrahim kai ne ka sassara allolanmu? Kai ka ji maganar banza. Asara Allah? Allah? Asara Allah bawa ya zauna? Ayin aka ce ba jiki fa inuwan ma babu, amma ce jiki ya tafi ya bar inuwa, ai ka san ƙarya ne. Suka ce an tafa'alta haza bi alihatina, kai ne kai haka wa allolanmu? Sai ce a'a. Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yandiqun. Ta babban su ne yayi wannan, yana shine fa aran gaman Annabi Ibrahim. Annabi Musa aran gama shi da aka yi da waje yayi waje,
sai Allah ce mashi an rabbi asakal bahara, sasan da ka doki ruwan nan zai baje ya baka hanya. Fir'auna ya biyo shi a kakkashe su, Allah ya ba shi hanya ya bi cikin ruwa ya wuce, ba buga ba ya zirare. Sai Allah ta yashi yaƙi, sai karɓi yaƙin, ya shiga ruwan ya wuce, fir'auna sun zo sun shiga ruwan, Allah ce ruwa ya haɗe, aka halaka fir'auna. Musa ba daga takwabi aka buga da shi ba, ruwa ya dilmiya su. Kaga iya aran gaman da yake nan. Annabi Nuhu waje da yayi waje da kan shi ce rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tazarhum yudlu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Allah ka dulmiya su. Shi ma bai da takobi ya buga ba. Sannan wahalan fa da suka sha din kenan, banda su kuma sauran annabawa ma ba su irin wannan wahalan ba. Annabi Isa ko da waje yayi waje, an zo an tare shi za a kashe, amma a cikin masallaci cikin sauma'a sai Allah ya ɗauke shi. Shi ba bai buga ba, ɗauke shi kai can yayi sama, bar rafa'ahu Allahu ilayhi. Allah ya ɗauke shi ne. To da sun buga, to annabinmu shi kuma babban kafirin annabi Musa shine Fir'aun, amma annabinmu shi kuma ya yi yaƙi, ya fito ya yi ɗammara, ya fito so 27. Ya tura yaƙi ya ce wane ku tafi da bai je ba so 60. A nan mun san ya fi su. Ba su Yusufu ba su kai a kawo su gwaji ba, su Yunusa ba su kai gwaji ba, su Suleimanu ba su kai a gwada su da maki ba, su Dawudu ba su kai gwaji ba. Waɗannan su suka fi kowa tsada mutum kuɗin nan. Sannan dukkanin annabawa in Allah zai kira su yana kiransu da ya'in nida'i. Ya'un nida'i yawa ne, kamar za ka kira yaro, idan ɗanka ne za ka ce kai wane, in ƙaninka ne za ka ce kai wane, amma wannan kai wane ba za ka gaya wa mahaifinka kai wane ba. Wanda ke ƙasanka can shi za ka ce kai wane, ko? To da larabaci ya ce yawa ne nida'i. Sai Allah ce wa annabi Adamu, ya Adamu iskun anta wa zawjukal janna wa nadainahu an ya Ibrahimu qad sadaqatar ru'yi wa ma tilka bi yaminika ya Musa ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya ya Nuhu ihbir bi salamin minna su ya Dawudu ya Shu'aibu ya Ludu ya kaza ya Yusufu, amma babu ya Muhammadu. Allah ce kul wani sahabi ya ce ya wane ce, Allah ce kan ku saki. Wannan mai girman darajar duk wanda ya saki zai shiga lahira banko bayi da lada, duk abin da ya ce na bata shi ji Allah. Duk mai kiran shi Muhammad sai kan ku saki. Lake ce masu la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dukum ba'dha. Kar wani ya sake ce ya Muhammad. Allah ma bai gaya mashi ba. Da Allah ya tashi kiran shi sai ce mashi ya ayyuhar rasulu balli ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fa ma ballagta risalati ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahalla Allahu laka
tabtagi mardata azwajik ya ayyuhal mudassir ya ayyuhal muzammil bai da ci mishi ya Muhammad kuma yace ya hana duk mai kiran shi ya Muhammad zai tafi wuta haka Allah ce amma an ci ya nu an ci ya Ibrahim an ci ya Adam an ce ya Shu'aibu Allah da kai shi yake kiransu ya Ludu ya wani ya wani ya Dawudu ya wani amma babu ya Muhammadu mun san ya fi ƙarfin annabawa ya fi su daraja to bari mu ɗauki wanda ya fi kowa